Mr. in mai zamani wata rana babu ni zan zama labari yan uwa. Kuduba sai kuduba, kuduba sai miya, kuduba miya faduna. Leka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Leka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Ta da Allah ya tashi sai ya bamu jagoran harka, alzazzaki ubanmu wanda yake saita lamarinmu, kuma shine gatan mu akan shi sai dai akar mu. Allahu ne ya tada sa domin kira abu addinin sa. Ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Farkon da a wasa al'umma sun zo gunsa, ya fahimtar da su san ba uzuri a kansu, domin an kauce wa tsarin wanda ba na Allah ne ba. Sai mu tashi mu dudduba mu tabbatar da tsarin rabba. Ka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Da awarsa ta yi nisa sama da shekaru 40, wa'insu an kashe su a hanyar sun fi 40,000. In kai mai kisa mai yari burka in ka kashe 40, ai kisa taki yake sawa, ku je ku duba. Leka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Mutan gari sai tsangama kuma mu din yan uwansu ne ma, laifin mu mun rike Husaini jikan manzo na Husaini, bai ba da rai a Karbala'i. Mu yan gwagwarmaya ne kuma shi'ar Husaini muke, zazzaki ne jagoran mu kuma. Leka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Babu wanda baya san adalci, sharri kuka yi dan zalunci, kun kaka ba mana bakin jini. Al'umma ba su fahimta bare su ji, da an magana ku ce shi'a ne, kuma kuna da 'ya'yanku a zaune. Ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Leka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. A gidan ku akwai 'yan shi'a, abokanan kama da 'yan shi'a, ƙawayen ki ma da 'yan shi'a, 'yan uwan kuma da 'yan shi'a, 'yan uwan kama da 'yan shi'a, 'yan uwan ki ma da 'yan shi'a. Ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Ku daina zagin 'yan shi'a, 'yan uwan ku ne mu 'yan shi'a, abokan ku ne mu 'yan shi'a, masoyan ku ne mu 'yan shi'a. Leka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana. Leka gidan kowace shi'a ta zo gidan mu ta je naka, ko ka so ko ka ki dan ka shi'a za ya yi wata rana.